ma Allah godiya mai kowa mai komi da ya ba Honorable Abdullahi Idris Garba Sola wannan dama na gyara waɗannan azuzuwa guda 5 a wannan makaranta tare da sanya musu kujeru wanda kamar da muka gani a baya kuma wasu makarantu kuma guda 4 da muka je kuma sun samu irin wannan ba karamin alheri bane ba karamin ci gaba bane tamkar za a ce an gina cikakkiyar makaranta guda ɗaya da azuzuwan ta nan akwai azuzuwa 5 mun hito Maidubu akwai 9 UBE akwai 4 kawo na suna angon tungan gari akwai 4 tungan kawo akwai kaga mata ta karfin duk a wannan zango na cikin shekara guda akai wannan aiki ko kowane gurgurdan hali an samu kujeru guda 15 da zai iya daukan yara kanana guda 45 assurance systems assurance audu mamma assurance systems assurance dan kai muke gani kai appearance systems assurance mai sona audu je kai clearance systems dan audu garba ya dare ignorance systems assurance da babu mun maku assurance systems assurance san ka audu mun zanta amorance systems assurance moriya na dada action systems assurance suna ta slow motion systems assurance sun da babu halin kai motion systems assurance aji yanzu kuna ga an dauko musu dalibai 600 guda 500 NCE da diploma ko guda 100 kuma degree akom degree akwai guda 50 a FUT 50 ne ko a FUT kaga 650 kenan kuma kowane mutum za a dauki nauyin shi ne daga aji 1 har sai ya gama ba ruwan shi da kudin makaranta wasu ma har da gudunwa na accommodation ana ba su ana samu musu wurin kwana ila ya ka iyaye su ji da tsawaini abin da shafi abinci da wasu dan zirga-zirga kaga idan ana samun wakilci irin wannan to kasa za ta ci gaba muna fata Allah subhanahu wa ta'ala cikin su yana tension systems assurance audu kai girma a nation systems assurance za mu yi operation systems assurance fahiri buga ni kwa kwashe systems assurance da kaji dariya to an kwashe systems assurance kuna fadin sun kwashe systems assurance shi na fadin mu mun kwashe systems assurance marigana mun kwashe systems assurance Kontagora kansu suka kwashe systems assurance da kai da al'umma akwai relation systems assurance shi yasa kake da ambition systems assurance ko ku zo organize aiki gare ku tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu aikin za mu mika shi gare ku kai ma ka mika ma headmaster tare da fatan Allah ya sanya mu wannan aiki albarka baki da girma ciyarwa ya mika makaranta a hannuna systems assurance ni bulak na gaishe ka systems assurance na audi isa Allah ya biya ka systems assurance maza kuka na gaishe ka systems assurance audu garba systems assurance da yawan wuri ba naka ya zamo shirme audu garba ne na mu gidan maza mutanna ba da mu so shida tuna bin gadai na Allah ne Kontagora mu riga mu shegu sun amince ba duka yawan guri in ba naka ya zamo shirme audu garba ne na mu gidan maza ina cike da matuƙar farin ciki na zuwan jagoran mu shugaban local government a madadin Honorable Abdullahi Idris mai suna wannan mika godiyar mu kwarai da gaske duk wanda ya zo wanga wajen kamin wanga lokaci kafin ga sai hankalin mutum ya tashi na so a ce an ga hoton wajen before and after the renovation amma cikin ikon Allah cikin lokaci kaɗan sai aka zo aka gabatar da wanga aikin da farko ma ina ta tunanin wai ta yaya ma za a fara wanga aiki har kuma a gama shi cikin ɗan lokaci sai ga shi cikin 2 months an gama an kammala komi da komi yanzu haka insha Allah yara na nan na karatu cikin aji kuma kowa sai albarka ake da sawa